nan tawagar inyamurai kenan Ibo a cikin muzaharar da ake gudanarwa riyada na zagayowar haihuwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nan kuma bangaren Yarabawa kenan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nan kuma tawagar Fulani kenan masoya manzon Allah a cikin zagayar riyadar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a garin Presstv jihar Yobe, Najeriya. Wanda ke biye da su kare kenan. Sunan rabu sarki na mahalicin duniya, iyai duniya bayan kafa waye duniya, iyai annabin da Muhammadu tushen shiriya, yai masa martaba darajoji babu kamar zuwan sallalla. Salati rufan danta Muhammadu, har ya nasa